To a jarraba mai makeduwa farfaɗiya gulando san ina kushi. Shawara basir kumburin ciki kaji ciki na ƙara yana ƙugi kurr kwat kwat kwat. Ka haɗa zaƙi da maiko ka turogo ka ya kunu ka da bitibani da makulahe cikin katin ku ya kama tsohon rediyo. Ana ga magani kana lafiyar kalau yi kurr kwat kwat kwat. Sai ka ce ba Allah. Salamu alaikum. Lafiya alaikum. Ya gari. Ya lafiya lau. To a jarraba. Shawara basir kumburin ciki. Kaji ciki na ƙara yana ƙugi kurr kwat kwat kwat. Sai ka ce ka haɗe dajin sambisa ka haɗa zaƙi da maiko ka turo go ka kunu ka ɗebi tubani da makulahi Bisfan Ali. cikin katin ku ya kama tsohon rediyo ana ga magani kana lafiyar kalau ina ka ta kalau duk wata cuta tana da magani ba cutar da ba ta da magani Alhamdulillah. masha Allah Ai ka zo daidai inda nake bukata. to Akwai wani kanan gyatumi na to ya kai shekara 7. Yana kwanci a gida ko tsakar gida ba zuwa. Mai gari ma hana shi fitowa. to Allah sa ba aljanu bane Ke ba aljanu bane amma To. kuma yana fama da wata lalura. wacce irin larura ce Lalura ta irin ta tusa. to tusa da wannan bum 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 Kware kwa. Ita wannan tusa na'am idan ya yi ta duk wani bil'adama idan har yana kusa da gungiya su ma. In ta kai da tsautsayi kuma zai iya rasa ransa. yana nan naka Yana gida a kwance. to mu je A nan za mu yi. Na? Na za To. mu yi. Na. ni nan din a ba Allah na ba da magani a kasar Masar Ke. an samu sauki Yawa gari nan. to shi ne wannan Ke. ina ba Yawa. ba Kai na Allah ga sani kana haye mai baka ba hankali. to kace Ka ba hankali ba. Na To. ga ya fara murdawa. Wanda zai banko ta. Allah ko Allah ko zai banko ta. to da wata nan Ke kenan da wata nan. sannan bawan Allah Yawa. ya jikin masha Allah Kai kar ka taba da zai banko ta. akwai ma wani garin magani To nan shi kenan. eh Allah bai iko Wannan yar autar ce ta fito ai. Allah Allah akwai uwar. Allah. Kuma ya ji kariya kake. W Hausa TV.